manta magana da na gaya muku ko 'yan Najeriya mu ma sun yi mana irin yadda aka yi din ne. Sun yi mana mu ma irin yadda muka yi wa Liberia, kasar Saudi Arabia a zamanin Umaru Musa 'yar Aduwa, Allah ya gafarta mishi. Aka je aka zauna da shugabanninmu, na kawo muku wannan tarihi kaf na faɗi suna, ku je ku nemi kasusuwa na 53 54 zuwa da 5 har zuwa 60 na fiqh sira don na tattauna wannan matsala. Aka je aka zauna da shugabanninmu aka ce me matsalar wutar lantarki a Najeriya. Aka ce ita kanta wutar ce matsala, da injinan da transformomin da injina irin waɗanda suke kainji dam. Aka ce duk abinci ko abin da zai wadaci Najeriya daga zamanin 'yar Aduwa zuwa shekara 100 a rubuto. Aka rubuta, aka tafi, aka je aka kai musu hadda falwaya gaba daya suka baiwa Najeriya. Shi ne Umar Musa 'yar Ado, shi kuma ya fitar da kuɗi naira wuri na guga wuri naira biliyan 11. Aka sace kuɗin aka rabe su duka ba a bar ko kwabo ba. Sannan aka fitar da kayan kuma za su shigo kasar, aka yi kwana da su aka je aka sai da su a wata kasar. Ita kuma hukumar nefa din fa aka zo aka kada mata gwanjo aka siyar da ita a matsayin scrapped. Saboda mugunta sai aka siyarwa da waɗanda su ne jami'an sayar da ita, kuma aka siyar musu da kuɗin da kowane ma'aikacin nefa a yanzu da ke ciki komai kankanta shi da sai a siyar mai da shi ma yana da kuɗi, yana bin nefa kuɗin da shi ma zai iya siyan hannun jali, saboda an siyar da ita ne a matsayin scrapped, wato a matsayin fasashen buhu. Kaga fasashen buhu baya ɗaukan kaya, ba a shimfiɗa shi a kwanta, sai dai a cusa shi a kasko a tada wuta da shi. A haka aka sai da hukumar nefa, aka sayar da ita da arhatsiya, aka cinye biliyan 11 na Umar Musa 'yar Aduwa. Waɗanda suka cinye aka kai su Kuje prison, suka yi kwana 28 zuwa da 9. Sarakunanmu masu alfarma suka je suka karɓo su. Sannan su kuma waɗannan dukiya fa ba a shigo da su Najeriya ba, aka yi kwana da su aka je aka sayar da su a wata ƙasar. Na faɗi wannan a karatuttukan nan din, na bayyana muku komai, na faɗi sunaye. Ni ganau ne ba jiyau ba, na san mutanen ɗaya bayan ɗayansu duk da aka yi wannan abu, da waɗanda aka kai kurkukun da komai, kuma aikin ni da hannuna ne, typing ɗin shi muka saka shi a intanet. Daga baya duk suka zo suka janye waɗannan abubuwan, aka yi musu komai. Mu ma ƙananan alhaki da muka yi aiki muna bin 'yan miliyan 30 da wani abu aka cinye, aka ƙi biyan mu. Kai Najeriya Allah ya gyara mu.